wai wannan yarinya gaskiya garin can wai ta tuwo yanzu Fatima wai ta ci 100% wai amma yanzu kaga yanzu mu gaba ɗaya malla ya kyale wai ko da ni diba wai tare da wajen bakwai rabu da masannan ne muna yawa wallahi baba yana ba ta attention wallahi kun tana mutuna wallahi amma mun ga muna kokari amma yana ba ta maki ina mai zuwan baya to baba na ba da nake cikin makarantar nan amma a ce wai Hawwa wai muna kujera guda amma wai dibo da mata ba haba malla ya takura mai mallaki ina ba ya gaba nan ba da hasa baba ka sai I go shoot my shot Joro. So Joro baby take my number. Take my number. You know you can call me later. Call me later. Me I want to be your lover. Be your lover. Oh baby call me later. Call me later. For like people to be oh. Talk to your friend oh. Joro me baby Joro me Joro. Shebi what lo sọ fún mi. You talk say you like me. I be rolling babon. Kilo de Joro. I dey give you signal. Ba dai yana magana possible. Sai ka rubuta mutum exam. Ya kasa cin komai. Mun sai zo shagali. Kuma kai mai yawan ma mata sun yi zime bai da hankali. ya magana jarabawa ya ne na fatan gane ba ba ka kusanci na ba ta kusanci tabbas gane irin kokari na gaskiya atandan ba wanda zai muna ganin ka ina atandan muna ganin ka akwai a cikin wannan ba da za a jarabawa ba mutum guda faɗa ba gaskiya muna ganin ka akwai a cikin wannan magana don dai gaskiya da yawa a cikin mu maza muke muna kokari irin namu wanda Allah ya hore mana amma wai sai zan cawo wai muna jibo exam din to wai ta cire mu ta na sabi nufi kamar je kuna a wannan baku ce mu ba mu ce gaskiya ba mu ne yan group A ko mu ne to ai sheshin ya yi ku ya ta yasa to exam je kuna kwani bacci a gida gaskiya mallan wannan magana da ka ta mallan ko da ta ko ka buga min ina ma to ya aka fatin ji ku kuma Fatima ta yana ku jira mu ina kusanci ne sunanka baba sunana wallahi kana da iska wai dan nan mu mai yake baba to ka diba gani cikin wannan kai mun ka ji ma ni wallahi san mai ta jika kai abinda ka ci kana ci ma bakar jigo kudin da ma ka ci a cikin makarantar ka abinda ka ci olówó fẹ́ flex yo no food for lazy man padi double your work o anything wey you want to. yes ni ma ina kaga ne ta samu bai gaskiya ma ta samu bai ka sai da ne ka bari mu gyara TV channel ku yi subscribe kana ku danna ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sababbin bidiyon mu za ku ji alaji ba tare da ɓata lokaci ba.